yanzu yaya ka dan kawo sile kowan a wannan shi kayan nan ka washi capacity naka sile gidan gaba naka zai wallahi motar kai ne a wannan kai ne a kula chalo ba ne ta chalo ba ne ta oya to yanzu sile muna son magawa ce buruwan ka nan gurin sile na ce muna son magawa ce sile ka tura kati ka ba ta data ka hana yi ranka bacci yawanci na ki ɗan yawon da dare ba za su yi mu gani sile ya ce buruwanka Giovanni, Giovanni, cosa presido? Se. Wasila, kala, masu gabara, ko aska tsari wani abu. Bai gabara ya cika sele, kaka, kamuroka. Kuna son sele ya mamurar su kyauta wacce bai taba yi mata wajen da suka soya a jan. Jesus slow down. Wallahi ga sele ya mamurar su. Sele ya ce bai taba yi mamurar su wannan kyauta ba amma ya taya mata. To ke muna son magana sake ba sele. Ido kanki. Congratulations. You don't get money in your head if you win one press alone. Put up. The CPS so big. Put up the Uga. You say one for the teacher, one for the man. You say one for the star. Two for you. That's like Give us a Assalamu alaikum ya kwana bukatun kima kidaya. Mun gani kan dole muna godiya. Yau ana abu da na ban mamaki. Tabbas, ya ba wani wata kyauta ta mashin ta ban mamaki. Ita bari ka gani za ta bani soyayya daɗi da ana cewa a ruwan sama. Ina jiran sakanta.
godiya ga Allah. Abu ne a rayuwa ko ne ka samu ruwa a ba shi muhimmanci a rayuwarka saboda wata rana sai rayuwa. Tabbas an gani ana gwagwarmaya abu kamar zai yi abu zai yi ba. Amma komai daga Allah in ban Allah. Ko ina gashi ana gace waje da gida da daji ta ko ina mai sai ana hutu. Wannan abu ne daga Allah. Ba abin da za mu sai dai mu gode wa Allah da masoyin mu baki daya. Allah ya saka muku da alheri. Ana godiya. Da Allah sai ya ce na masoyin shi godiya. Dan Allah duk wanda yake ta baya. Da Allah ta baya. Ku ta baya. Kai. Diyarin da su wani kadake shi. Kai. Ku ta baya. Kamar ma ya yi musu hoto. Sai dai shi ya. An continue. Kai. Kai, ka fashe, wai wa ya kashe wuta gidan nan ne, na ga duhu, mutane wannan kike slota, Yalla, muna son mu ga Alhaji Dan Ali, ana son ganin ka. One of the people, wai ba za ka can ka ba waye mara wa bikifu din nan waye mara wa bikifu din nan mutum na mutane mutum ɗaya jiran mutum dubu ɗaya tamfanin goma ta ebike idan ka san ba ka iya guda ku sama house uban mara uba ko da mai uba ga babban shi baya goyon marayu mutum ɗaya jiran mutum dubu wallahi ɗaya tamkar goma mai gidan golden boys mai gida na golden boys tuta ya ba ku da alƙawari wallahi kabi jagula wannan shi ne mai gidan wasu ne tuta ya la ilaha illallah wata magana sai an koma gongon kudi da kudi sai gongon na ce ka zama sai laraba na asara awon ina ganin ka wallahi sai ka sha oga gidan gaba naka ce kudi da kudi sai gongon a zaman sa laraba lasar magana ta koma igobi ce magana ake igobi wutace wace ga ranar ta rawaye kebi idan ka ta ana kabir iya sani wallahi sai sani na mawa raina ina sauri akwai kira mara bitutu wallahi magana ake ta mara bitutu na lulaifi rera dubu Let's go. Empress. I'm here to go out. Go out. You said one for the DJ, one for the Empress. I'm a challenge for that. Come on now. Well, I got to try something. It's King Radigo. Not the demo. You like them on Eagles? You said one for the DJ, one for the Aston. Allah taba bonga. Allah taba bonga. Oga, congratulations for collecting award for this year. Make them want to pray.
ce mai wake ya ce mai wake ya ce mai wake yaya dan taka yaya dan taka babban wa aiki Oga da godiya da Allah matasa nagarin ijabo ne oga zai mana wani jawabi in short ba tare da bata lokaci ba da Allah saurara oga su assalamu alaikum yan uwa da abokan arziki jama'a muna godiya da wannan haɗin kai da kuke badawa da kuma yadda kuke haɗa kai da junanku kuka yi abubuwa da dama wanda aka daɗe ba taɓa yin su ba ta gode ubangiji Allah ya ƙara maku ƙarfin gwiwa Allah ya hore maku abubuwan da za ku ci gaba da more rayuwa Allah ya samu dace ga baki daya ibada da muka yi Allah shi karbe ta na gode na gode da uwa da muka yi ga baki daya sai ka sha gidan gaba naka oga yi kango kowa sai an ci gidan kowa sai an sha wallahi sai da kula da wani ta wallahi labari ko gidan su ba a sassan kwaya a kusa ne wallahi magana ake ta kebi nation ga halatta abu a kusa wallahi magana idan tana masu wani masters we are proud an tashi wallahi magana ta kai na ce tafiya ta kai kebi masosiyar halatta abu zai ba shi awon nashi kebi nation karka mana akuya mana wallahi kebi nation karke wani akuya mana wallahi combination alaji na kali ya ita wuce haka rasu wallahi idan rigima cikin rigima wallahi sai ma na sa a yi bata show ba da roads combination ne. Is that one for the staff? 2 for the table. Hey, You love everybody in this perfect you when you are impressed. La ilaha illallah. Hey, combination. Is that one for the DJ? One for the FM? Wallahi za a cira yaki ka tabi ga wasu You love everybody in this perfect you. ina mas Is that one for the DJ? One for the FM? Is that one for the staff? 2 for the table. It's King for the CBSOP. Is that one for the DJ? One for the FM?
Congratulations for the going out this year. Alright, termination day. La ilaha illallah. Unless I wait till then today I'll show you one love. La ilaha illallah. La ilaha illallah. This year. Hey. That's the same in the meeting. That's the same in the meeting. Abakira. Wallahi kana yin da take this. Abakira ya fi
Anes, Ferensi, an sa shawarar marayu ne capacity. Muna godiya. I got the cool DJ, I got all you and DJ Usher when I got there with summer. Usher. DJ Usher when I fucking in the building. I got all you and Walla, Honey Harris, Olaba Kuban. Honey Harris, Olaba Kuban, the VDC. Mama Kedensi. Mr. DJ, take me to the high level, to the low. Only one Honey Harris, only one Abatu, when I fucking in the building. I got all you and Walla. I'm not going to go to Polish. I know. I'm going to get to the everybody at the all wire. Hey, Mr. DJ, take me to the high level, to the low. Everybody
Index, Zakaba Paraboy, artist of children. Artist of the year 2026. Araboy artist of the year. What is the more I can move? The more I can move. Artist, celebrities, Sarah, Popo, Oh Diamond, Araboy Jokomo. Hello, my name is Ahmed. Who's this? I'm going to continue. I'm going to continue. Hey, boss, Kayano boss. Where's the assistant boss? What am I? About the moon. No wire, no less. No wire, no less. DJ, play this now. DJ, play this, I beg. I beg when I should go back home. Hey!
girls. Yeah, Kenny. This girl she come from Lagos. Come over to the bar what? Jabo the girl man with the moon of the Zina. Hey, cry in the floor. What's happening? You know the for streets. You know I know the for streets. I would say this one will be on a bed. Then I come down. Come on. Thank you. Alana. Thank you, boss. Hey. Antas, my Zamagaji. Laila, no. Antelaka, through the showing of why now. It's not only you now. SMT. Where are SMT Masama? Who's this one? What I'll come to this side. Go to Ghana. I will say, Dalla, Kurkusugo. Wallahi, the girl say, Dalla, I will say, the girl say, Wallahi. Sorry, keep my people. The girl say, is it? Translator. Is it? Yaroba ya neta wallahi. Sai ka gida daga kai sai kai. Wallahi yaroba ya neta. Daga kai ba ƙari. Waye ce sanga boy. Yaroba ya sanga wallahi. Sanga ba gidan wasa ba. Sai ga gidan soja. Is it Nera? Is it? It is show me no. Hey, magana ake ta sai. Safi ne da aka zibi suranda. Fatima. Oh. What's beauty? It's beauty. Wallahi, what's that sister? Ada. Umutana basena makashia wallahi. Outside boy. Soja boy. Ana nemaka. Outside boy. Soja boy will find you for your beg. Aura. Outside boy. Zed. Outside boy. La ilaha illallah. Handsome guy Zed. Outside boy. Ana magana ake ta outside. DJ slow down. DJ stop easy. What's beauty when I go down? Paiza. Thank you so much. Baby, congratulations. Outside boy, step for here. Zed, handsome guy. Zed. Handsome guy, come now. Handsome guy. Welcome, Sanga. Abakira. Ausaka gari muna tare da ku wallahi. Ku ne duka yan amana ne wallahi. Sai da ku Zed. My brother, handsome guy, come on, do it. Handsome guy, you got someone to chew on the bar. But I want to know Allah. Jesus, babies. Handsome guy, yeah. Outside boy, Soja boy. Where are you, outside boy? Soja boy. What do you want,
consider acting for us. So you know. Ladies man, end of Zeba Ladies man awards. Wannan yaron da wa gani. Wallahi ya kowa yan mata a wannan shekarar. Kan yan dole ne da shiga gani. Kai masu gizo kai ba mace ba da ke na kai ladies man. Wai tsaya ina yan matan naka. Ina yan matan ka. Wai rai yariyar sa. La ilaha illallah. Hey, Ratiamat, Z-Baby, where are you showing me? Hey, la ilaha illallah. Ya Ratiamat, hey, na lady Saki, 1,000 I beg. Khadija, hey, where now, boy? So that boy, I'm sorry. These are just a minute. DJ play. Tonight,